Ka kusa wani kara faɗa bureka, ka kusa wani kara faɗa bureka. ka kusa wani Lokaci yana nan da za na zauna amarya. Idan Allah ya yarda da ikonsa, sai ya yi maka ba mai masa sa'insa. Allah shi ɗaya ne ya shirya fadarsa, babu mai tsara masa mulkinsa. In a yau ina sahun gauraye, a kwana tashi wacce ran zanya amarya. Reka na zo na baka labari, domin kauna ta yi min da kamun sauri. Na yarda su kauna suna da tasiri, tunda sun kama ni yau sun yi kwari. An zato na so akan gabai kaiwa, gashi Allah ya nufi ni na kusa aure. kana ka ta mini da malawan Gure kan waka, ashe ka sha jira batun da kai na tanzira gure kan waka, da aure kai jira gure kan waka. na san alaka da yar budurwa mai san ka ba ta sa ka jin gishirwa a lokacin nima ina yabawa ta yanda na ga kun yi sarkafewa kuna kaunar junan ko ba adawa gurbi na zuciyar ka dai cikewa dukan adanta kai kadai takewa fahimta fuska ba ku ba rabewa zaton da na yi mai tallafin so za ya ba da labari addu'ar kowa gaba da alkhairi mai cikar so shi yake da tasiri da malawan da mai ka ne kai shiri Fadar fuska ta wuce ta tabarma, kar ka samu isan kara ne bambarma. Bure ka tila zubitin mai sarama, tunda mai soyayya yana da alfarma. Ka faɗa masoyi yana da rana, bambari a wuce shigo a gasar tsere. ka kusa wani ka kusa wani ka kusa wani Sarauniya TV, tashar al'umma.